Assalamu alaikum yan uwa pioneers. To ga halin da dai muka tsinci kanmu a ciki. Alhamdulillah ga bayan gidanmu ya karasa, gashi ana ta kokarin tunanin FaceTime. Alhamdulillah ga ɗakin mu ma da ya zube. Alhamdulillah kuna kallo. To alhamdulillah ga na satin baya da ya faru, an samu daidan ubangiji, an ɗaga wani ƙadara dai, an sayar dai, an ɗaga gefen ɗaki ɗaya. Yes. Dan Allah yan uwa pioneers muna neman taimako, duk wanda yake da kayan gini muna da file mun tsallaka KYC, dan Allah ku taimake mu, mu samu mu taimaka wa junanmu, mu rufa kanmu asiri. Ga 'ya'ya, ga ruwa, ga ɗakin yara ya zube, 'ya'ya wajen 13. Alhamdulillah Allah ubangiji ya sa dace, ko da kayan gini ne a bamu sai mu bada file. In kana da wani wanda ya sani a ƙasar Yobe, muna cikin ƙasar Yobe da Maturu, dan Allah akwai wanda ka sani wani ɗan kasuwa, dan Allah ka mana jagora, Allah sa mu dace.